dukan barayi makaho ilan ga bai ga barawo yahudu ba, makaho ilan ga bai ga barawo bature ba, makaho ilan ga bai ga barawon da ya kasara Najeriya Inyamurin Buhari ba sai balalau. Ba ne ma ɗauka a haji ba ne? Ko za a haɗa satar tura da ta balalau ɗin nan a nan da yake faɗa. To shi balalau ɗin ne a gona ba balalau ba ne. So da haka ni wa'azi nake musu duk inda na zo ne musu faɗa sai na ce Allah ke ko bayi. Kan me za ka cuce su? Kan me za ka cuce su? Idan kuna kaɗan kudin tura kun shiga cikin su kuna ɓarna. Baturiya da bature nawa aka turo Afirka suka yi ta cutar mutane duk idan ka bai ga ɗaya ba sai almajiri za ka cuta sai almajiri za ka cuta to mu ba ɓarayi ba ne mu ba yan gabara ba ne mu ka ce cin hausu wani ana kaza kaza to a ba ubanka gaskiya ne daga cikin mai ba wai yanzu tambayar da nake yi da shek Aliyu Sabbi ku tambaye shi wallahi ya shiga wani kwamiti na binciken barayi kiristoci a Najeriya a wata jiha abin da aka sata aka ba su da sunan coci wato an shekara 40 ba a ba musulmi 1/10 sa ba. Yau za ka zo kana ɗaukar makarantar a kan ƙarya ka taɓa sunan mu sai kana taɓa sunan balala kuma mu kake so ka zaga. Gaskiya ne. Wasu balala na zage-zagen da kuke mu na muku faɗa kuna jin haushi na. Gaskiya. Mu ba za mu yarda a cuce ku ba. Yawwa da ɗaukan wannan ɗaukan alhaki baka ga Inyamurin Buhari ba wanda barna da yawa a Najeriya za a shekara 50 ba a warware ba. Sunan wannan ma balalau. Bai na binciken naka. Ko binciken ka banda kafirai. Domin nan yaran da suke tafiya ɗan nazar wai kowane kuɗi tura wannan za su ba ku. In ba ku manta ba akwai wani yara mu a Kano da suka zo suna zagin Ganduje sai da zo ne wa'azi a kai na ce barayin da yake a da kuka yi sani na kafirai wa kuka wa shari ko sai a kan na faɗa ko kuma da yake wa'azi ne kuna jin haushi na gaskiya na ke ya ku matasa Allah kika masa da hasan wallahi su duka karatu wallahi mutanen banzan nan wayar musu da kai ba abin da bature zai ba ga wani nan ma ina jin da ke ko musulmi ne ko ba musulmi kuma da turanci yake magana da ku rushe kasar ku rushe harshen ku wai har wani shege yana zagina wani ba na jin turanci da su to na wa alai kuma an zaka jire ƙwarya ta da shi a turancin sai ya shekara 10 yana karatu a boka ba da alfahari ba profeso a jami'o'i ajin ba ɗaya da kai so nawa na maimaita shekara ko ɗaya sai bar harshenmu mai albarka wanda ko tafiya gida za mu yi a Hausa sai ce Allah ka tashe mu lafiya bature sai ce good night na sai na sunan Allah nawa ba wanne ne mai kyau ina za ku dage na kan turanci bayan bakwaji sai na sana Allah ya sa wannan abin da suka faɗa a kan malam balado Allah ya sa ya kai su kotu Allah ya sa ya kada su kuma ko shi kai ka ji tsoro zai ce na abin da nan ya jama'ar musulmi ka shiga wannan kar ka ji tsoron su kar ka ji tsoron su kar ka ji tsoron su zanen banza barayin banza
ba ku ganin laifi sai a wajen ubanku ko uwarku ko ƙasarku. Wani hoto yana da na je bayan su yan yana gira suna faɗa ya zo ce wai yan Afirka me ya same ku ne ko idan kuka je ƙasar turai a ce muku foreigners amma bature ya zo ƙasar ku a ce manyan masu bincike. Mu a ƙasar su foreigner su a ƙasar su gogaggun masu bincike. Wannan mana irin su mato biza da abin da mutumin Afirka yi ko Asiya ko musulmi ya yi ba za su ambata ba, amma duk da balbalansu sai su ce su ne manya. Na karewa mutanen Nijar fatan alheri ga shi nan sun ɓalle igiyar bauta sun samu ƴanci sun kore Faransa da rushe ta marasa kirkinci. Saura ga jama'a kan wani dan ɗari ɗansa ko dan ya taɓa jin zuwan ɗahir wafi yana cewa ya zaki balalar da shi ma'ai wata rana ya ce wai kaza ya faɗa da ya kumanta wadda ta haka shi balalar ɗin da yake yana da haƙuri da ya zo zai yi wa mara ɗahir baucin rabi sai ya ce to shi faɗansa ne ai mun san wannan ma wallahi malam balalau ka daina yadda ana taba maka tarihi ba kyau. Ina roƙon Allah ya kare ka da raba kudda abin da ba daidai ba kuma duk wanda ya kasan kai ko kusa ko nesa Allah shi ko ba Allah tsare ƙasar Afirka, Allah tsare ƙasar Asiya, Allah tsare Australia, Allah ya tsare ƙasar Turai, Allah ya tsare Amerika, Allah ya tsare Amerika ta kudu. Duk wanda zai yake da adalci da musulunci a dukkan faɗin duniya Allah ya taimake su. Wanda ba su da kyan Allah ka buɗe musu ƙofa su dawo kan hanya. Kar ku yi wasa da tarihi. Wani ya take gwalgwala muku kuma an bincika ya zama fa ba. هذا الله غفور رحيم. السلام عليكم.